malan so nake kaɗan tashi ka kai mun dako. Ina so in koma gida ƙasar Indiya amanna rasa mai yi mun dako. Ni kayan ku na wannan ƙasa ya ban sha'awa shi ne ɗazu na je kasuwa din na saya. Amma kai baka da hankali ka dube ni nai kama da mutum mai yin dako. Sadakan za kai wa rigima na ƙasar Indiya kana rayuwa wannan fako. Da Allah malam ya haƙuri, ai bai san ka ba amma dai shi baya dako. So ni ne baya kusa da yau tuntuwan ka kan sai ya koma in ka sha wuya. Matsalar kwanan Najeriya kura ta yawa kullum gani cikin takuni. Mutum wai in baya sa gilashi kankace kwabo idanun ka sa hau dunduni. Bare ma yankin arewacin Sahara kawai ƙasa sai kashin ragumi. Ni na koshi da wannan zama rana ita yau nake so in koma gida ta Indiya. Da Allah malam ka taimake ni ina son zuwa ƙasar Indiya ko ba ruwa. Domin na yaba tsarin su ne, ina son zuwa da sun fi mu adar rayuwa. To batun kauna ce ta zo da ni inda kin aminta ya tafiya ba damuwa. Ɗazu ma sharu kan yake faɗa na zo na daɗe a nan din na koma baki sai jijiya. Ke sharara miki kariya yake in kuma kin aminta kin hau da kalin majina. Ba kauye ne ma kina gani da ganin kunnuwan shi ya koshi da cizon rina. Ke ki barbe wannan budiddigin mai katon waya da tumbe shi kamar dorina. Na san hasada ce yake miki Allah ya hukunci zaki iso wajen ƙasa ita Indiya. Wallahi ina baki shawara kar ki be wannan ki tsunduma kogi marar gada. Kin ga gobe da safe karfe 7 ga jirgin Tamil nan har kofar gida. Ƙasa mai daɗin rayuwa sai kin yi shekara 5 kan ki ji ihu